Shirin farin wata sha kallo yana ɗaya daga cikin shirin da ake kallo musamman abin da ya shafi YouTube. Zango na farko ya kai ƙarshe a inda a wannan watan ne da muke ciki na Agusta ake ɗauka zango na biyu na wannan shiri na farin wata sha kallo. Shirin da ya ƙunshi 'yan wasa da dama. Domin tabbatar da ganin yadda ake ɗaukar irin waɗannan shirye-shirye, mun garzaya gurin a inda muka same su suna ɗaukar wannan aiki. Kamfanin da yake ɗaukar wannan aiki shine Prince Zango Nigeria Limited. Adamu Abdullahi Zango shine shugaban wannan kamfani kuma shine wanda yake ba da umarni na wannan shiri. Mun zanta da shi a inda ya fara muna bayanin abin da ya shafi wannan shirin na farin wata sha kallo. Za ku sha kallo don abin da muka tattara muka haɗa muku a cikin season 2 ya fi karbin a haɗa shi da season 1. Dama haka mu muke son yin fina-finan mu musamman na kamfani na Prince Zango Production Nigeria Limited. Za ku ga yawancin fina-finan suna farawa ne a taku a hankali kafin su yi zafi. To a season 2 mun haɗa abubuwa da yawa. Mun fita daga bangaren harkar waka kaɗan ne kamar yadda muka saka shi da yawa a cikin season 1. To a wannan bangaren akwai soyayya, akwai siyasa, akwai harkar wakan still da shauransu dai kai abin dai sai kun gani kada ku bari a baku labari. Insha Allah za mu karasa muku episode guda 3 daga cikin season 1 da ba mu sakar muku ba. Dama mun tsaya a episode 10 ne saboda mu ga yadda film din zai karba gurin al'umma kafin mu ci gaba. Kuma thank God fim ya karbi fiye da yadda muke tsammani. Yana cikin jerin fina-finai guda 3 da ake yayin su a wannan zamanin a tashoshi da dama na haska wato fim mai dogon zango. Fim din nan zai fara zuwa muku shi cikin September insha Allah. Nagode. Bayan mun gama zantawa da shi ne wasu daga cikin jaruman da suke taka rawa a cikin wannan shirin. Akwai Adam wanda aka fi sani da Abale. Shi ma mun zanta da shi ya bayyana mana rawar da zai takawa a cikin wannan shiri. Gaskiya dai ina wa dukkanin masoyan mu na faɗin duniya da suke kallon fana-fanan mu a ko ina suke ina wasu albashir da cewa farin wata sha kallo season 2 na bayyana ina ciki. Saboda haka da yaddar mai duka si subscribing akan channel din da ake haskawa ranar da za a fara haskawa kowa zai sani lalle su kalle shi. Saboda an fafata an yi abubuwa da yawa ni kaina an canza ni sabanin yacce nake an canza ni abubuwa za ganna da su dan kunne da wasu sarƙoƙi uwa na daure kare duka haka da sauransu so gaskiya an canza za ganna da mota tafkan motoci ina da ba ta iya ne gaskiya akwai sabon abu akwai abubuwan da ban taba yin su ba sai anan gaskiya so insha Allah za a karba abubuwa za a ci gaba da nishadantuwa saboda darabba na bawa. Zahardini Sani shi ma yana cikin jaruman wannan shiri na farin wata sha kallo. Shi ma ya muna ƙarin bayani akan rawar da zai takawa a cikin shirin. Role ɗin da nake takawa a cikin fim ɗin wani difficult role ne zan iya cewa kama role ɗin da ban taɓa yin shigin irin shi ba. Tun ga role ne na ina yin comedy ban barkwanci sannan kuma ina yin kuma negative kamar mugunta kenan to ai yanzu albashir da zan musu kore da yance kore su jira su sha kallo dama sunan shi farin wata to ku tsaya ku jira ku ga abin da za ku kalla a cikin farin wata daga shine kuwa wasu daga cikin jarumai da ma'aikatan wannan shiri mai dogon zango na farin wata sha kallo su ma sun ƙara yi muna ƙarin bayani akan wannan shirin. Sunana Umar Emi, music producer a cikin fim din farin wata. Gaskiya season 2 ma akwai abubuwan gani sosai. Misali daga tsarin labarin da sababbin characters da aka zuba so gaskiya mutane za su ga abin da ba su gani ba ma a baya kawai dai su tara. Sunana Abdulrahman wanda aka fi sani da Babulaye. To ina taka role din dai da na taka a wancan na farko wato dan makaranta wanda ya madiyana karama yaɗe. Ai bambancin ya ɓaci kamar tazara sama da ƙasa ne saboda season 1 kamar foundation ne yanzu aka fara ginin. Don shooting din da komai ya bambanta da yadda mutane suka sani an yi aiki sosai. Sunana Shamsuddin Adamu wanda aka fi sani da Ancau. Akwai wani babban abin mamaki da ya faru a wani film wani ba a taɓa yin shi a tarihin industry, zero script. Wato shi director da ke wannan directing gaba ɗaya film din gaba ɗaya shi zero script ake tafiyar da shi. Amma kuma bari ka ga yadda film din yake daukan hankalin masu yan kallo ta yadda ba ka iya gesin ka ce ga abin da zai fara gaba kuma yana da bambance tsakaninsa da ainihin season 1 da aka yi wanda sai dan kallo ma tukuna ya kalla. Sunana Jamilu Adamu Kocila, tarihin masana'antar fim
ina tunani duk wanda ya kalla farin wata zai ce to farin wata kai ba zai ƙara kallon wani series ba sai farin wata ya ƙare. iya cewa sai an kalla. Ban san ma me zan ce ma ba akan farin wata. Sunana Fatima Hayatu a cikin shirin fim ɗin farin wata kuma Diana. Ina muku albishir da ku tsaya za ku ga sababbin abubuwa da kuma abubuwa da dama dai wanda ba kuma kalla a season 1 ɗin ba insha Allah. Ni dai sunana Laila Adam. Ku je ku kalli wannan fim kin shahararren fim kin farin wata sha kallo. Na gode, ina muku fata alkhairi. Sunana Ali Yunus Abdullahi wanda aka fi sani da Ali Robert. Yanayin ma yadda muke ɗaukan wannan season 2 din ya sha bamban da yadda muka ɗauki season 1. Bambancin kamar ƙasa da sama ne gaskiya. Yanayin cast din, crew din da sauransu. Da yanayin yadda muke gabatar da aikin mu da yadda muke tafiyar da aikin mu gurin mutunta juna da ganin daraja da kimar kowa. Gaskiya kawai sai dai in ce musu kawai su jira farin wata season 2 na tabbatar da cewa wayata kullum ina cikin cin caji. Sunana Anas wanda aka fi sani da Anas na gudu. Wannan shiri da muke dauka mai suna farin wata season 2 ya zo muku da wasu abubuwa da ba ku taba tsammani ba. Wannan series ne irin series ba irin series da kuka saba kallo ba. Kamar yadda kuka sani mun daɗe muna kawo muku series fina-finai iri-iri amma ba a taba kawo kamar farin wata ba. Saboda in ka zauna kallon farin wata ba za ka iya sani ina aka dosa ba. So ba kamar sauran fina-finai bane da in ka zauna ka kalli sin 1 2 3 za ka iya bada sauran abin da ke gaba. Sunana Zaharaddini Hayatayar wanda kowa ya fi sani na da Dini Tahir. Kuma wannan shiri ma dai namu ne. Saboda haka kuma shiri ne wanda ya zo da abubuwa wanda gaba ɗaya tunanin ɗan kallo ma ba zai san ina aka dosa a wannan shiri ba, sai yana ta kallon sai yana bibiyar shirin ne zai gane cewa ai ga ma inda aka dosa. Ba kamar sauran shirye-shirye bane da ake a Kannywood wanda zaka ga kana fara kallon sin 1 2 ka san inda aka dosa. A no, shi farin wata ya zo da wani sabon salo ne wanda ba kowa ne ya san shi ba. Sunana Abubakar Z Suleiman wanda aka fi sani da Dadin Sani Kandi wato Dadi Sound Engineering kenan. Wannan season 2 ne na farin wata ba abin da zan ce sai dai ce sai godiya saboda ina taka rawa ne ba sai na faɗa ma ba da gani misali ni ne sound engineering na wannan season 2 gaba daya. Masu kallon farin wata sha kallo da suka kalla season 1 ga season 2 nan muna ɗauka kuma yana nan zuwa muku, kuma albishir da zan ɗauka musu shine gaskiyar magana to zan bada na gudunmawa 100% kuma insha Allah na san hakira sai na samu a wannan season 2 din insha Allah. Sunana Aminu Sera Kaduna wanda aka fi sani da jahilin malami. Farin wata sha kallo season 2 ina taka rawar gani a bangaren wato kawalci. Ina ma dukkanin masoya wato kallon shirin fina-finan Hausa da masu kallon farin wata sha kallo wanda suka kalli wancan na farko wato season 1 kenan su ƙara zage dantse don kallon season 2 don ganin abubuwa da suke faruwa a ciki wanda insha Allah za ku yi mamaki sosai kuma ku ji daɗi. Sunana Muhammadu Buhari Jibril wanda aka fi sani da Gwaji. Muna yi wa mutane albishir cewa farin wata season 2 yanzu muna kan shooting, in Allah yadda zai fito musu nan ba da dadewa ba, kuma ina mai tabbatar da cewa shirin ya shirye gaskiya ya fiye da sauran fina-finai da ake kallo. Wannan to gaskiya ya bambanta. Sunana Abdullahi Isiyaku Kaya, na taka rawa a wannan fim na matsayina na dan sanda jami'in tsaro. Ina mai masa albishir da idan suka kalla insha Allah labarin da ya kamata in ba su za su ba ma kansu. An yi shi yasa da ce sai sun kalla za su ga abin da ya faru. Sunana Daddy Coach, gaskiya season 2 zai fi season 1. Ina kira 'yan uwa da abokan arziki su tsaya su ga wannan series film din nan namu wanda shi mai faɗakarwa ne da ilimantarwa kuma da nishadantarwa. Insha Allah zai fi bi iznillahi ta'ala nan ne da su gane, domin har yanzu muna nan muna fafatawa da shi a gogan nawa sai an kalla. To thank you very much. Sunana Sa'ad Sani wanda aka fi sani da Rikozin, rawan da nake takawa ni ne manaja na sarki. Duk wanda ya kalla season 1 ba kallo yi ba to ya tare mu a season 2. Season 2 ne mun yi abubuwan da mutane za su kalla, za su yi nishadi, akwai faɗakarwa, akwai abubuwa da dama. Don kuka duba kun ga abubuwan da muke is different kamar wanda muka a season 1.
Sunana Ahmad Alhassan Zango, wanda aka fi sani da Ahmad Sobe. Gaskiya rawan da nake takawa, rawa biyu nake takawa. Ni lightman ne a wannan cikin farin wata shakallo, kuma ina buga rol ɗin jarumi. Wato albishir ɗin da zan masu jiran wannan fim mai suna farin wata shakallo shine ku wanke idanku don ku tsaya ku sha kallo abin da ya fi na baya. Anas Garba Gusau, DITV, gari ya waye. Ya waye dukan duna yayewa.